shayi ka ba mu shayi in zaka ba mu shayi dan renin hankali kai me yasa kullun aka zo dan ka sayan shayi sai bakin mutum ya tsaye kai ka buka da mun wallahi Allah surutan ka di tun da suka mun kunne ha ba da Allah ka saurara mun mana ba dole in magana ba shegen bakin ka kai kokari daga rubutu din sai ka cika mutane da su kai bashin nawa nake bin ka ma nawa nake bin ka wai ni bashi to na ba ma Najeriya ba America ma bashi ake bin ta kanka ake ji billahi lazi in ba kanka ake ji ba surutun ka yi ba ma kai nan fara ba ban ma wallahi ka fa hakuri ka ci dan da surutun ai ya karba yana baje baki sai ka ci sabon rauni ungo nawa nake bin ka ba komai ai in dai ni ne ka ci gaba da rubuta har lokacin da Allah ya littafin zai cika ba sai ka bani bread mama ba shi ko ne ta ai ka san ji wannan danyin wa zai ci na san yanzu sanyi ake yi ka gane sai dai a sha dai dan daman jiki ya samu ka san lokacin da Allah shahara mansur sarkin maka tare muke shan shayi a hankali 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 malam wai kai din kai o danyin wa zai ja ai ai dan da danyin wa zaka ja lokacin ka Mahaukaciya ce fa Mahaukaciya ce cikakkiyar Mahaukaciya Mahaukaciya ce ai kudin ta za ta bayar tunda kudi za ta biya ba kai ina kai a ina ka taba ji an saiwa da Mahaukaci kayan hankali a radila ran sai ugu da girman Allah wallahi Allah kwalan shagon mai shayi da akwai dadi subhanallah wallahi sai da girman Allah ana dora biya mu wannan abin mai murɗa-murɗan nan indomi kama ya kawo mu kwai ana sai da girman Allah ga shi ana su kuma wani abuwa shi burodi nake ci wallahi da tsakiyar dare what